Lokacin DJ ne wannan. Haba, ɗan banna. Gaya mu sunanka yanzu. Ni ne DJ Tommy's. Ko ba za mu kira ka ba. Subscribe na YouTube channel now on DJ Tommy's TV. Hey yo my people, I'm here with the baddest DJ Tommy's on the mix.
ku subscribe na YouTube channel nawa wato DJ Thomas TV. Zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga DJ ya doki kalla ki yaba da ke dace na zaba a aje rayuwa karke masoyiya da tunanin zafurayi da dindadawa barewa zafurayi da dindadawa a masoya zafurayi da dindadawa da ya aure zafurayi da dindadawa. Lokacin DJ ne wannan. Haba, yan banna. Gaya musu nan ka yanzu. DJ Thomas.